hukuncin wanda ya shiga wa'azi da fuskantarwa ba tare da cikakken ilimi ba, ba tare da cancanta ba wadda ta dace, ba tare kuma da malamai sun ijaza ba, musamman a wannan lokacin da ake samun hanyoyin sada zumunta, wanda ta wannan hanyoyin akwai sauƙin farautar samari da kuma faɗawar samari hannun wanda bai dace ba. To bisa gaskiya dai wa'azi wato ba shi sai da ilimi. Mutum ba zai naɗa kanshi ya zama malami shi ko ba malami ba don ya yi wa'azi ko ya wato shiryar da mutane ba tare da ya samu ilimi kuma ya samu cancanci wanda ya zama dole ga mutumin da yana so ya yi wa'azi, kuma ya samu ijaza a gun malamansa waɗanda ya yi karatu a gunsu. Saboda lalle yanzu abin da ake gani abu da yawa, ana gani mutane suna ta fatawa ba asali ba dalili ba abin da ba hujja, ko kuma su zaɓi littattafan waɗanda sun yi kuskure sun bar hanya daga cikin malamai waɗanda dai sun saba wa ijma'in malamai. To saboda haka dai dole shi mutumin da zai yi wa'azi lalle ya samu ilimi, ya karanta ilimi kamar dai ƙananan littattafai su Lakhdari, Ashmawi, Izziya da Ibn Ashir da makamantan da Risala, aƙalla da wannan to da Askari da makamantansu, waɗannan kaɗan kenan. Kuma wajen hadisi ya karanta 40 hadis ɗin da kuma Riyadu Salihin da makamantansu, su ma ya zama ya san su, to zai iya ya yi wa'azi idan ya san waɗannan abubuwa. Amma dai an fi so mutum wanda zai yi wa'azi ya yi wa'azi kuma ya tanadar da kanshi da ilimi yanda idan an tambaye shi game da hukuncin shari'a zai iya ba da hukunci daidai, kuma hukuncin nan ko an gwada ma kowa zai ce daidai ne. Wannan shine abin da ake bukata. Dole mai wa'azi ya zama lalle yana da sharuɗan nan ya cika su, sharuɗan ilimi da sani.